أعوذ
952. Gashi nan har ya samu bluetooth, waɗannan har su samu bluetooth, duk gasu nan dai. Kowane wasu per hour, waɗansu kuma adadin kuɗin aikin suke rubutawa, ya danganta da yanayin website ɗin dai yadda suka tsara ayyukansu. To gashi nan da akwai website da yawa, sannan waɗansu wani ma a Facebook za ka yi mai aikinsa, wani a LinkedIn, wani a Twitter zai yi posting yana son a yi mai design kaza, ko kuma idan ya ga ayyukanka kana tallata ayyukanka ya ga kana yi, sai ya yi maka magana ka yi mai kaza, kana yi mai ya biya ka kuɗinka. Wannan shi ne muka zo ƙarshen wannan ɓangaren graphic design. Insha Allahu za mu kawo muku kuma course ɗin graphic design, shi ma za mu yi course ɗin graphic design complete. Duk sanda muka yi, kowa sai ya je ya ɗau ɓangaren da ya ga ya fi fahimta kuma ya fi ƙwarewa a kai, ya je ya ƙware a kansa. Insha Allahu zai samu kuɗi da shi sosai sosai. Mun gode, bisalam. Kada a manta a yi mana liking, sannan a yi mana subscribing, a danna ƙararrawa domin samun updates da zarar mun ɗora.